Ruwan sama kamar da bakin ƙwarya ya yi sanadiyar rasa gidaje da kuma gonaki a ƙaramar hukumar Buji ta jihar Jigawa. Ma wurare biyun nan da nan Gantsa da kuma ainihin Gwadayi su suka kowanne shiga garari. Majalisar Dokokin Jihar Kebbi ta amince da shekaru 3 a matsayin wa'adin ƙananan hukumomin jihar. Ministan ƙasa a ma'aikatar tsaro, Dr. Bello Muhammad Matolle, ya yi ta'aziyya ga iyalan hakimin Gatawa, wato sarkin Gobir na Sabon Birni. Jama'a masu kallon tashar NTA Hausa, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin labaran namu na wannan lokaci. Sunana Suraji Ila Surma, wanda ni zan gabatar da labaran a yanzu. Ruwan sama kamar da bakin ƙwarya ya yi sanadiyar rasa gidaje da kuma gonaki a ƙaramar hukumar Buji ta jihar Jigawa. Ɗan majalisar dattawa mai wakiltar Jigawa ta kudu maso yamma Mustapha Habib da kuma ɗan majalisar wakilai mai wakiltar ƙananan hukumomin birnin kudu da Buji Yakubu ɗan Maliki sun ziyarci yankin domin duba yanayin yadda ruwan ya yi barna. Wakilinmu Awal Muhammad Kazaure yana da ƙarashin wannan rahoton. Ruwan ambaliyar wanda ya shafi mafiya yawan ƙauyuka da birane da suke ƙaramar hukumar Buji ya bar al'umma a cikin wani yanayi mara daɗi. Rayuka sun salwanta kuma gidaje da yawa sun rushe, ba ma gidaje ba har abubuwan da mutanen suka mallaka wanda suka hada da gonaki da dabbobi duk ambaliyar ta tafi da su. Fadar hakimin Gantsa ita ma bata tsira ba domin kwa ruwan ya shanye ta. Sanata wanda yake wakiltar Jigawa ta kudu maso yamma, Sanata Mustapha Kabib, da kuma ɗan majalisar wakilai mai wakiltar mazaɓar birnin kudu Buji a majalisar tarayya Yakubu ɗan Maliki sun jajantawa al'ummar ta mazaɓarsu inda suka ba da shawarar saman musu matsugunni da abinci da kuma wasu kayan agaji na gaggawa. Sun samu wakilcin tawagar jam'iyyar PDP ne a ƙarƙashin jagorancin Ibrahim Alhaji, wanda ya ba da kuɗin da suka bayar domin a taimakawa al'ummar da ambaliyar ruwan ta shafa. Wurare daban-daban wannan ibtila'i ya faru a wannan karamar hukuma, amma wurare biyun nan da nan Gantsa da kuma ainihin Gwadayi su suka kowanne shiga garari a wannan matsala ta wannan cin ruwa da ya faru. Halayya ce ta PDP sai ta zo wannan wuri, za ta zo ta jajanta wa wannan mutane, idan da wani ta goma shi da za ta bayar domin a tallafa wa wannan yanayi da wayannan mutane suka shiga. Dagacin Gantsa Basiru Makama da wasu shugabannin al'umma sun bayyana irin yanda abin ya zo ya same su da kuma halin da al'umma suka yi ciki, inda suka yi kira da gwamnati da masu hali da su taimaka musu. A wannan ruwa da kake gani a gonaki, gona ta fi sama da ta kai 10,000, ai kiyasi da muka takaice ma kenan. Sakamakon kuma har yanzu ruwan nan gabar da yamma sake shigowa ke. A ƙididdigin da muka yi a gidaje sun kai 1,500, har yanzu kuma ci gaba da zuba suke gidaje. Nan da ka gani yamman nan a gabar kudancin nan yamman iyakan ka duk gidaje da babu su, ruwa duk ya tashi da su. Ambaliyar ruwan ta shafi fiye da ƙananan hukumomi 10 a jihar Jigawa. Ƙarshen rahoton kenan. Mai martaba sarkin Dutse Hamim Nuhu Sanusi ya yi kira ga gwamnatin tarayya da kuma gwamnatin jihar Jigawa da su taimakawa waɗanda ambaliyar ruwa ya shafa a jihar. Mai martabar ya yi wannan kiran ne a lokacin da yake jajanta waɗanda ambaliyar ruwa ya shafa a ƙananan hukumomin Kiyawa da Jahu. Shehu Muhammad Datti yana da cigaban wannan rahoton. Karamar hukumar mulki ta Kiyawa ita ce wuri na farko da sarkin Dutse ya ziyarta, inda aka zagaya da shi, wanda ɗan masanin Dutse Adamu Aliyu ya zagaya da shi ya nuna masa da yake jawabi ga al'ummar da abin ya shafa wayanda aka ajiye a makarantar firamare. Sarkin Dutse ya yi kira gare su da su doka cewa wannan yanayin da suka shiga abu ne daga wurin Allah. Haka zalika ya yi kira gare su da su hana 'ya'yansu shiga cikin wayannan ruwan, domin cewa ruwan ya riga ya gurɓata kuma za su iya kamuwa da cututtuka a yanda suke wasa da ruwan. Abubuwan da suke damun mu Allah ya yi mana. Wannan ruwa Allah ya sa haka shi ya fi mana alheri. Allah ya ba mu haƙurin kuma duk abubuwan da muka rasa. Allah ya kiyaye.
Haka zalika a garmar hukumar mulki ta Jahun an zagaya da sarkin dutse ne wuraren da abin ya shafa wanda suka hada da Gunka, Darai, unguwar Alƙalawa, unguwar Kofar Kudu, Kale da kuma unguwar Tsigi da dai sauransu. A dukkanin wayannan wuraren gidaje da gonaki sun salwanta a sabili da yawan ambaliyar ruwan inda kuma aka rasa rayuka da kuma dabbobi. Sarkin dutse ya yi jaje ga dukkanin wayanda abin ya shafa kana yayi gaisuwar ta'aziyya ga wayanda suka rasa yan uwansu inda ya roki Allah da ya yafiya kuma ya karbi bakuncin su. Ruwan nan ya riga ya gurɓace ya haɗu da masai da kwatabi ko kuma kar a zo kuma wani abu ya sake biyo bayan an gama da ambaliyar ruwa kuma a zo ana magana kwalara ko wata cuta. Saboda haka a kiyaye a hana yara da Allah shiga ruwan nan. Sarkin dutsen dai yana tare da rikiyar 'yan majalisar sani da kuma jagorori na ƙananan hukumomin guda biyu da aka ziyarta. Shehu Muhammad Datti. Majalisar Dokokin Jihar Kebbi ta amince da shekaru 3 a matsayin wa'adin shugabannin ƙananan hukumomin jihar. An cimma wannan matsayar ne a lokacin da majalisar ta amince da gyaran kudurin dokar ƙananan hukumomi ta shekara 2024. Usman Abdullahi Shehu yana da ƙarashin wannan rahoton. A ranar 20 ga watan Agusta na wannan shekara ne aka gabatar da ƙudurin gyaran fuska na ƙananan hukumomi na wannan shekara da kuma ƙudurin kafa ma'aikatar kula da harkokin ƙananan hukumomi wanda shi ma ake buƙatar a yi masa gyaran fuska. Da wannan ne kuma ƙudurorin suka tsallake karatun farko da na biyu aka kuma hannunta su ga kwamitocin da ya kamata su yi duba a gare su. Kwamitocin kuma suka yi alwashin gabatar da rahotanninsu a cikin wannan makon. A zaman majalisar an sake gabatar da waɗannan ƙudurorin inda kuma shugabannin waɗannan kwamitocin suka gabatar da rahotannin ayyukan da suka gudanar. Daga nan kuma majalisar ta ci gaba da gudanar da aikin nata a ƙarƙashin zauren tafi da gidanka. Daga bisani kuma ƙudurorin suka tsallake karatun na uku. Kakakin majalisar kuma ya ayyana amincewar majalisar ga waɗannan ƙudurorin. Shugaban kwamitin kula da harkokin ƙananan hukumomi Salihu Dangoje ya gabatar da wasu daga cikin gyaran fuskan da aka yi ma waɗannan ƙudurorin kamun a amince da su kamar haka. Cikin gyararraki akwai tsawaita lokacin da kiyaman zai zauna a cikin ofis daga shekara 2 zuwa shekara 4. Akwai wannan, sannan akwai maganar kila dan majalisa ko ciyama ko wane ne wanda ya shahi jiha ko kansila in mutanen shi na son su jaye wannan dama da suka bashi na zaben shi su kira shi ya dawo gida. Ana sa ran waɗannan kwamitin majalisar zartarwa ta jiha za ta rattafa musu hannu nan ba da daɗewa ba domin su kasance doka. Daga birnin Kebbi, Usman Abdullahi Shehu, labaran NTA. Gwamnatin tarayya ta ƙara jaddada ƙudurinta na sawarwa matasa ayyukan yi ba ma kamar mata waɗanda suke da fasahar kirkire-kirkire akan al'adu da wake-wake waɗanda kuma suke ilmantar da al'umma. Ministan al'adu, kirkire-kirkire da tattalin arziki Hannatu Musa Musawa ita ce ta faɗi haka a lokacin da ta karɓi bakuncin mawaƙiya Kubra Usman Gombe a ofishinta. Ga ƙarshen wannan rahoton. Ministan wadda ta gana da bakin nata a cikin sirri ta jawo hankalin matasa ba ma kamar mata da su ƙara azama wajen ƙirƙirar waƙoƙi masu ma'ana da za su ringa ilmantar da al'umma, faɗakar da su da kuma nishaɗantar da su. NTA Hausa ta zanta da Kubra Usman wadda aka fi sani da suna Sarkin Fulanin Gombe. Ta ce sun kai ziyara wurin ministan ne domin akwai buƙatar gwamnati ta ƙara fito da hanyoyin da za a tallafa mata mawaka don su ƙara kula da kansu. Muna neman goyon bayanta a irin tafiyar da muke yi na harkokinmu na wake-wake wurin faɗakar da al'umma cikin fasahar da Allah ya mana, kuma muna neman goyon bayanta da ofishi nata 100% domin ƙarfafawa waɗanda suke tasowa, wato 'yan mata masu irin wannan basira.
Ta ce akwai mata masu fasaha sosai ta ɓangaren wake-wake sai dai ba su da hanyoyin da za su isar da saƙonsu ya kai ga gwamnati. Muke ta kiraye-kiraye zuwa ga gwamnati din shi ne muka zo ta nan domin a samu dai yadda za a yi a bawa matasa aikin yi ta ɓangarorin da suke da shi wato skills ko da kuma ma wanda ba su iya ba. Yanzu kamar mu kaga muna da wani foundation da muke koyar da irin su mai su sabulu su abun wanki da sauransu. Haka ta ce ya kamata gwamnati ta sa hannu sosai wajen fitar da wasu manufofi za su ƙara inganta rayuwar matasa da mata mawaka. Ta yi kira ga matasa mawaka da su rungumi wannan sana'a da gaskiya domin tana hana zaman banza da kuma dogaro da kansu. Ƙarshen rahoton kenan, Abdulrashid Muhammad Kuraye, labaran NTA Hausa. Jama'a, kamin labaran namu su ci gaba za mu dakata a nan domin karɓar waɗannan saƙonnin a takaice a dakace mu. Mai martaba a sarkin zazzon Suleja, Malam Muhammad Awal Ibrahim, a madadin illahirin al'umma da ke masarautar Suleja, na neman taimako da gudunmuwa daga sauran al'umma musulmai da sauran masu hannu da shuni da ƙungiyoyi masu zaman kansu da sauran waɗanda Allah ya hore mawa domin kammala ginin katafaren masallacin Juma'a na garin Suleja da aka fara ginawa da zai ɗauki masu ibada kusan 4,000 da aka kiyasta za a kashe kuɗi da suka kai naira biliyan 2 da miliyan 250. Za a iya aikawa da gudunmuwar kuɗin zuwa asusun kwamitin gudanarwa na gina babban masallacin na Suleja, bankin Zenith 1-036500992, bankin Unity 0022750996, bankin Stanbic IBTC 0011385159. Sannan za a iya ba da gudunmuwar kayan gini zuwa ga fadan mai martaba sarkin Suleja da ke jihar Neja. Ku ba da gudunmuwarku tsakaninku ga Allah. Allah ya saka da alkhairi. Sanarwa daga kwamitin gudanarwa na gina babban masallacin Suleja. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Yan uwa ku bayyana mata, mata iyayenmu ne su. Ina matan Najeriya musamman mazauna karkara albishirinku ga wata dama ta samu domin uwar gidan shugaban ƙasa Sanata Oluremi Tinubu ta bullo da sabbin tsare-tsare domin inganta hanyoyin tattalin arziki da ka iya ba ku damar dogaro da kanku. Domin burin uwar gidan shugaban ƙasar Sanata Oluremi Tinubu ne na ganin kowace mace na da abin yi kuma tana da gumbar susa kuma mata suna taka muhimmiyar rawa wajen ci gaban tattalin arzikin ƙasar nan. Sanata Oluremi Tinubu tuni ta bullo da tsarin shigar da matan karkara cikin harkokin noma sana'o'i domin dogaro da kai cikin shirinta na sabon tsarin inganta iyali. The mission is towards a better life for families. Saura da me, 'yan uwa mata ku fito kwanmu da kwarkwata domin runguma da kuma cin moriyar waɗannan tsare-tsare. Kada mu bari a bar mu a baya. Tsarin ceto iyali musamman mata na uwar gidan shugaban ƙasa. Shiri ne tsaftatacce, sahihi kuma ingantacce. Mata iyayenmu, wannan naku ne da dai uwar gidan shugaban ƙasa ta bullo muku domin inganta rayuwarku. Ku baiwa shirin goyon baya da kulawar da ta dace. An ce, wai a baka ya fi kaza a kurki. Wannan saƙo ne daga NTA Hausa. Najeriya na fama da matsalar yaran da ba su zuwa makaranta. Ƙididdiga na nuna cewa kimanin yara sama da miliyan 10 ne ba su zuwa makaranta. Kashi 80 cikin 100 na waɗannan yara sun fito ne daga arewacin ƙasar nan, inda arewa maso yamma da suka haɗa da jihohin Jigawa, da Kano, da Katsina, da Kebbi, da Sokoto, da Kaduna, da Zamfara ke kan gaba ga yawan yaran da ke gararan ba a kan tituna. Damuwa da wannan matsala da ke neman jefa ƙasar nan cikin wani mawuyacin hali. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ɗaura ɗamarar magance matsalar ta hanyar yi wa hukumar kula da almajirai garan bawul domin ganin kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Yara matasa 'yan mata su samu su yi karatu su samu ilimi yana da muhimmanci ga kowace ƙasa don ita ce ginshiki na cin gaban kasa ɗin gaba ɗaya. To a duniya gaba ɗaya Najeriya tana ɗaya cikin kasashe 3 wanda aka sa tana da wani damuwa ɗin, India, Pakistan da kuma Najeriya. To kamar yadda kuka sani yana ɗaya cikin abubuwa da shi mai girma shugaban kasa
wanda ya bashi muhimmanci sosai. Tabbas wannan yunkuri na shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na buƙatar bashi goyon baya. Ina iyaye da ƙungiyoyi masu zaman kansu ku zo ku haɗa hannu da gwamnatin tarayya domin cire kitse daga cikin wuta. To jama'a barkamu da dawa, kada a shagala, labaran da rahotannin suna zo muku ne kai tsaye daga nan gidan talabijin na NTA Hausa. Yanzu kuma za mu ci gaba. A ƙoƙarin da ake na taimakawa al'umma tare da rage masu raɗaɗin kuncin rayuwa da ake fama da shi a yanzu, gwamnatin jihar Katsina ta raba buhunan shinkafa kimanin 600 ga al'ummomin ƙaramar hukumar Daura domin ba da tata gudunmawa kan ƙari da ta yi, duba da yadda tuni a can baya gwamnatin tarayya ta ba da irin wannan taimako ga al'umma domin rage masu raɗaɗin matsanancin halin da suka samu kansu a ciki. Wakilinmu Husaini Suleiman yana da cigaban wannan rahoton. Tallafin gwamnatin tarayya ya kai ga dukkanin jihohi 36 da ke kasar nan, cikinsu da jihar Katsina, inda ta sami nata kasan na buhunan shinkafa. Ita ma ta raba buhuna 606 ga kowace karamar hukuma cikin ƙananan hukumomi 34 da ke faɗin jihar. A kowace rumfa ta zaɓe kamar mutum 25 zuwa 27 ne za su amfana. A rumfuna da muke da su a nan karamar hukumar Daura muna da rumfa guda 185. Saboda haka in ka ɗauki adadin mutanen 185 so 27 ko 25. A madadin al'umma karamar hukumar Daura, mai godiya mu da shugaban ƙasarmu Malam Ahmed Bola Tinubu da kuma godiyar mu ga mai girma gwamna Allah saka mai da kuma wannan abu wa'anda aka ba ubangiji Allah sa amfani su, kuma mu ci gaba da wannan gwamnati addu'a inda suka fara Allah za su gama lafiya. Amin don san mai kin Allah. Amin. Taimake mu kowa zo wurin da lafiya ubangiji Allah mai da. Shugaban kwamitin raba tallafin Shehu Audu Daura ya hori waɗanda za su ci gajiyar tallafin abincin da su kyakkyawan amfani da su bisa manufar da aka yi. Kansiloli 11 ne aka ɗora wa alhakin rarraba kayan a dukkanin mazaɓun da ke karamar hukumar Daura. Husainu Suleiman a labaran NTA. To har ila yau dai din muna a garin na Daura. Mata fiye da 5,000 ne waɗanda za su amfana da horon koyar da sana'o'i daban-daban domin inganta rayuwarsu da yadda za su yi dogaro da kansu a yankin na Daura. Wakilinmu Husaini Suleiman ya ba mu rahoton cewa horon da za a gudanar da shi ne na tsawon watanni 2, wanda kuma haɗakar ƙungiyoyin masarautar Daura daban-daban ne suka haɗu domin ƙaddamar da wannan shirin, inda aka ƙaddamar da shirin kyauta, inda za a baiwa mata a yankin na Daura horo kyauta domin inganta rayuwarsu. Ga ci gaban rahoton. Sana'ar kwalliya sana'a ce, bai kamata a ce kwalliya, saboda ni da nake cikin ta na san darajar kwalliya. Alhamdulillah, da abin da nake fata nake nema a sana'a alhamdulillah na samu, kuma ina nema nima yan uwana mata da su samu abin da na samu saboda su dogara da kansu. Muna so mu cire irin zaman banza. Yanzu idan ka bi santan matan da ba su sana'a, za ka ga mace mijinta ya fita, ita ma ta fito, sun haɗa majalisa a titi, kullum ana Zaria police station. Muryoyin wasu daga cikin masu koyar da sana'o'in ne suke tunƙaho a yunkurinsu na koyar da mata yin kayan kwalliya da sabulu, man shafawa da sauransu ga mahalarta horon. Mai shekaru 21, Khadija Sani, wacce ta samu kwalin digiri a jami'ar gwamnatin tarayya da ke Dutsen ma, ta zaɓi ta koyi sana'ar haɗe-haɗen kayan shafe-shafe a maimakon ta jira samun gwaggwaɓan aiki. Da dai na yi karatuna kuma na kammala karatuna, amma ina da buƙatar in koyi sana'a domin in tsaya da ƙafafuwa na, duk da ita sana'a rufin asiri ce, sannan kuma ni sana'a ta taimaka min akan karatuna da na gama. Za ta taimake ni in samu abin da zan rufa kaina asiri, in taimaki 'yan uwana. Shi ya sanya in samu sana'a da zan taimaka kaina a rufa kaina asiri. Shugaban majalisar dokoki ta jihar Katsina, Nasiru Yahaya, wanda ya kaddamar da horarwar, ya yaba wa gamayyar kungiyoyin koyar da sana'o'i na Daura bisa kokarinsu na shirya taron koyar da sana'o'i kyauta ga mata, inda ya bayyana shirin da cewar ya zo daidai da gwamnan Katsina Dikko Umar Radda
na tallafawa mata da matasa su zamo masu dogaro da kansu a faɗin jihar Katsina. A tabbatar maka da cewar gwamnatin jihar Katsina za ta yi kokari ta ba da haɗin kai ta mai da hankali wurin ganin wannan wurin ya ƙara ingantuwa wurin ganin an samu sauƙin rayuwa don ci gaban al'umma. Idan kwalliya take so ta koya ka ce mata kai tela kake so ka koya mata kaga ita ba za ta so ba. To kowane fannin da yarinya take so ko yaro yake so to shi ba za mu koya masa. Wannan shine ɗaya daga cikin matakan da muka ɗauka. Khadija da takwarorinta za su koyi mabambanta sana'o'i da ake sa ran a ƙarshen horarwar za su samar wa kansu aikin yi da ma wasu al'ummomi. Hussein Suleiman a labaran NTA. Sama da naira miliyan 11 ne aka raba ga mabukata kimanin 950 a matsayin zakka waɗanda aka tattara a gundumomin Yayari da kuma Fagam a masarautar Dutse da ke jihar Jigawa. Shehu Muhammad Datti ya ba mu rahoton cewa mai martaba sarkin Dutse shine ya bayyana haka a lokacin da yake rabon zakkai. Ga ci gaban rahoton. Wallahi na ji farin ciki 100% kuma Allah saka musu Allah mai da dubunsu abin da suka bayar. Allah sai godiya ga Allah madaukakin sarki da Allah ya sa muka tsanci kanmu a cikin wanda suka amfana da wannan zakka. Wallahi an gode Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya biya an gode. san alkhairi Allah sa a dace da gaba, Allah nuna mana gaba, Allah sa mu dace. Wannan suna daga cikin wanda suka amfana da naira miliyan 6 da aka karba a matsayin zakka a gundumar Yayari. Wannan wayanda suka amfana an ba su naira 15,000 da kuma 10,000 ne, mafi akasarin su kuma tsofaffi ne da kuma marasa gata da marasa karfi a cikin al'umma. Sarkin Dutse a yanda yake jawabi ga wannan al'ummar ya ce zakka ba wai tana rage fatara bane a cikin al'umma, haka zalika tana haɗa kai da kuma ƙarin samun fahimtar juna, kana ta samar da lada ga wayanda suka bayar da zakkan. Ya dai kira ga wayanda suka samu wannan zakkar da su yi amfani da shi ta hanyar da ya dace. Allah ya karo albarka a cikin wannan ƙasa da jiha da masarauta ta mu. Da abinci Allah ya karo mana da shi. A karo kuma Allah ya karo mana. Gundumar Fagam miliyan 5,200,000 aka rabawa mutum 500 a matsayin zakka, da kowannensu aka ba shi naira 10,000. Sarkin Dutse ya kalubalance su da su mutunta juna, wanda ya ce shi zai kawo haɗin kai da kuma fahimtar juna a tsakaninsu. Ya yi gargaɗe su da su daina shiga gonar da ba tasu ba, ma'ana domin a bar samun tashin hankali a tsakanin manoma da makiyaya, wanda ya yi kira gare su da su rungumi zaman lafiya a tsakaninsu. Haka zalika sarkin ya kira gare su da su kai rahoton duk wata bakuwar ijiya da suka ga a cikinsu ga hukumar da ta dace domin ɗaukar mataki. Ya kuma kira gare su da su kai rahoton duk wasu da ba su yarda da su ba, wanda suke shigowa a cikin yankin nasu, wanda ake zargin cewa suna shigowa ne domin haƙar ma'adanai. Akwai baƙi da suke haurowa suke tonon ma'adanai, gwamnati ta hana, saboda haka muna so ku sa ido don kuga an zo ana tonon ma'adanai a sanar da jami'an tsaro ko masu unguwanni ko daga kai ko hakimi duk wanda ya fi mu kusa a zo a sanar. Wannan rabon zakkar dai zai ci gaba a sauran gundumomi da ke cikin wannan yanki na Dutse. Shehu Muhammad Datti, Kumbon Labarai. Ministan ƙasa a ma'aikatar tsaro Muhammad Bello Matole ya yi tare da Allah wadai kan kisan gillan da aka yi ma hakimin gatawa na sabon birni a jihar Sokoto Alhaji Isa Bawa, inda ya bayyana wannan kisan gilla a matsayin wani ta'addanci wanda kuma ba za a yarda da shi ba. Ga ci gaban wannan rahoton. Ministan ƙasa Bello Muhammad Matowalle ya jajanta ma iyalan sarkin Gobir na sabon birni tare da yin Allah wadai ga waɗanda suka hallaka shi. Ministan ya ce za su yi dukkanin mai yiwuwa don ganin sun binciko waɗanda suka hallaka sarkin Gobir Alhaji Isa Bawa domin su ma su girbi abin da suka shuka. Tani ya bayar da umarni ga shugaban sojoji domin su ci gaba da gudanar da binciken waɗanda suka gudanar da wannan aika-aika. Matowalle ya ce gwamnatin shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu shirye take ta samar da tsaro ganin ta kare rayuka da dukiyoyin al'umma da kuma kawar da ta'addanci baki ɗaya a ƙasa. Ministan ya jaddada buƙatar da ke akwai ga iyalan marigayin sarkin Gobir na Allah ya gafarta mishi, inda kuma ya ƙara miƙa ta'aziyya ga al'ummar gatawa da gwamnatin jihar Sokoto baki ɗaya. To jama'a duka da wannan rahoto muka kawo ƙarshen labaran namu na wannan lokaci.
a madadin dukkan waɗanda suka taimaka wannan labarin suka samu kammalawa zuwa gare ku, sai ni na karanto Suraji Ila Surma nake cewa ubangiji Allah shi ba mu alherinsa, amin summa amin.